Shahararriyar jarumar fina-finan Hausa wato Maryam ta fuskanci ƙalubale a makon da ya gabata sakamakon ɓillar bidiyon tsiraici na fitacciyar jarumar. Shi dai wannan bidiyon nata na ƙunshe da tsawon daƙiƙa 3 ne kacal, sai dai kuma bidiyon ya ƙunshi jarumar ne tsirara. Har ma a ƙarshe da ta fuskanci ana yi mata bidiyon ta yi yunƙurin ƙwacewar da ake yin bidiyon. Sai dai kuma a tattaunawar da aka yi da shugaban ƙungiyar fina-finan Hausar ta kannywood wato Alhassan Kwalle wanda aka fi sani da baƙin wake, ya sanarwa da manema labarai cewa wannan bidiyon tsiraici ba zai shafi jarumar ba ta ɓangaren harkar yin fina-finanta, saboda wannan abu ne wanda ya shafi wani sashe na rayuwarta daban, amma bai shafi ɓangaren sana'arta ba ta fim, saboda haka ba za su ɗauki wani mataki ba a ɓangaren na kannywood. Ku kasance tare da Nishaɗi TV. A huta lafiya. Garin masoyi baya nisa, jiya ki ganni gani a kusa, akan ki ba abin da za